gaskiya ɗaliban ahlus sunna ku yayyafa wa zuciyarku ruwa, kuma karka kwana da jin haushin wani, karka tashi da haushin wani don kadai yana da bambancin ra'ayi da kai. al-imam al-allamah al-ghumari abul faid wanda ya masalikud dilala sharhin risala babban malamin hadisi ne a wannan zamanin, amma dariƙa yake bi, aqidar ash'ariyya yake bi. da ya buƙatu ya yi magana akan Muhammad Nasiruddin Albani sai ya ce tabdijan, ya ce Muhammad Nasiruddin Albani ya ce ba dan aƙidar shi ta salafiya ba, ya ce a wajen ilimin hadisi ya ce da sai a ce duk duniya yanzu babu kamar shi. Ma'ana wannan fa baya ƙaunar Nasiruddin Albani, amma fa bai ce mai jahili ba. Ina fatan mun gane. Yanzu kaya adalci ka ji kamar ɗahir bauchi yana tafsiri ko yana karatun muwaɗa ko taji sai ka ce jahili, sai ka ce a kaji malamin nan ɗan ɗariƙa. Adalci kenan wurin malaman salaf, karanta sayarwa alamin nubala ka ji zahabi ya ce wannan babban malami ne sai dai sufi ne, ya ce wannan babban likita ne ba ma guji. Ma'ana a siffanta mutum da abin da ke tattare da shi, amma saboda ba kungiyar kuɗai ba sai ka ce bayi da karatu. To jama'a, tsakani da Allah, yanzu da muke shiga ABU professors arna suna graduating dinmu, saboda arna ne muna ce musu jahilai ne? To tunda har arne zai graduating ɗinka a banking and finance, yadda ka yadda professor ne, har in yana lacca ka nemi shi kirari prof, the millennium professor, yana jin daɗi, yana ƙara kwala kai. Me yasa wani ya zo ya yi karatu kadai dan ba kungiyar ku ɗaya ba, a shi kenan ba malami ba ne? Sai ka ce malami ne, sai dai kuma yana da aƙida kaza. Kuma in ba munasaba ce ta kama ba ma fa ba ka faɗin magana aƙida, don yanzu ana magana ilimi ne. Yanzu ko ka san cewa malam Rufa'i mai Ishmawi ka san cewa ɗan ɗariƙa ne, kuma har ya kai kuɗubi a ɗariƙar? Amma a cikin Ishmawi akwai wata ɗariƙa ne? Babu, fiƙihu ne, gaskiya ne, sai a bi. To amma sai a ce tun da ba ɗan ƙungiyar ba ne a jefar da shi. Saboda haka ɗaliban ilimi ku tarbiyyanci da wannan tarbiyya. In ba haka ba mutane suna nan da yawa jama'a a yau a Soro suna da ilimi amma ba malaman ahlus sunna bane, ba sa cikin ƙungiyar kowa. Idan kuka ce in ba ɗan ƙungiyar ku ba, ƙarshen ta sai ka bincika duk garin ku babu wanda zai iya karantar da muktasar cikin malaman ahlus sunna, tunda duk karatun kame-kame ne. Waɗancan ɗin da suke Soron su ne wani zai zauna ana karanto muktasar yana fassara shi da ka. To shi kenan kuma an ce maka naku ne kawai malamai, waɗanda ba naku ba malamai ba ne, kuma nakun ba wanda zai iya karantar da muktasar. Sai kuwa ya dari duk cikin ahalus sunna ba wanda ya san muktasar. Don haka sai ka je ka same su a cikin malaman da ke cewa ahalus sunna, in ka bincika waye ya zauna ya karatun waɗannan littattafai na fiƙihu a tartibance, sai ka ga duk babu, duk kame-kame ne. To matasa, an kuka sake kuka taso haka yanzu, za ku zo ku girma ba ku san komai game da manhajiyar da kuke kai ba, ba ku san alƙiblar da ƙasar ku take kai ba, na haka sai ka zo ka girma ka samu kanka a cikin ruɗani.